Salamu alaikum masu kallon mu masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai suna yau dai gashi mun shigo gidan uwar marayu mai tallafawa duk wani dan Kannywood mace ko namiji yaro ko babba. Duk kuɗinka da rashin kuɗinka wannan uwar marayu tana taimakawa a wannan masana'anta ta Kannywood. To yanzu za ku ji sunanta bacin kun ta faɗi sunanta, za ku ji tambayoyin da za mu yi mata tare ita kuma ta ba mu amsarta. To yanzu za ku ji magana daga bakin mai ita. Jaruman mu alƙarar lafiya da nisan kwana da ɗaukaka. So amin ya rabbi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni sunana Bilkisu M. Ahmad. Kuma kamar tambayoyin da ya mun duk insha Allah duk wata tambaya da kake da ita ka tambaye ni kuma zan baka amsanta insha Allah in dai na san akan abin da zaka tambaye ni. To yanzu uwar marayu wannan kin ga watan da muke ciki, watan azumin Ramadana, wata ne mai falala mai dimbin lada. Allah ya sa muna ɗaya daga cikin intattun bayi na cikin wannan shekara. Amin ya rabbi. To wannan shekarar wanne tallafi kika baya a wannan masana'anta ta Kannywood? Yanzu masu kallon ki da sauraron ki za su so su ji wani abu da kika yi na wabbasawa a cikin wannan wata mai alfarma. To alhamdulillah gaskiya abin da ka faɗa haka ne, kuma na tabbatar duk wanda ya sani a masana'antar nan ta Kannywood ya san cewa ni mutum ce mai tausayi kuma ina daidai kokari na, saboda akwai waɗanda kyauta halitta ce kuma kyauta majini ce. Gaskiya ne. Akwai waɗanda idan suka samu murna suke su samu don su bayar. Gaskiya ne. Akwai wanda kuma idan suka samu aka ba su burin su ajiye. Akwai. Shine damuwar su. So mun gode wa Allah da Allah ya samu namu jinin na wanda idan an bamu ne mu baya. Kaga masha Allah dole mu yi wa Allah godiya. Gaskiya ne. To sai dai dama na saba duk shekara tabbas a yan Kannywood akwai inda nake warewa wanda suke da bukata nake ba su tallafi na zakka na watan Ramadan kare. To amma a wannan watan gaskiya ban yi kamar yadda aka saba nake da duk wata ba. Saboda wannan watan na raba abun biyu. Saboda gaskiya ina da yaro, sai a wannan watan na bangaren Kannywood sai na ba yaro na akan shi zai je rarraba musu ya basu. Ni kuma a bangare na sai na samu irin yan unguwa yan gari haka irin yan gajiyayyu almajirai. Wannan karan da gaskiya na fi a wannan watan a bangaren almajirai. Dan ina ganin kamar jiya da kuka zo daukar da kuka yi jiya kun gana da almajirai kuka gani a gida ko ba jiya su cika gida. Alhamdulillah. To yanzu ma an jima kaɗan wajen karfe 5 da wani abu za su cika gida tabbas, saboda ni yanzu da su nake mu'amala na mutane kuma manyan mutanen da nake ba na zakka na ba yaro na shi zai rarraba musu, kuma na tabbatar ya rarraba musu sako ya kai duk inda nake so ya kai, saboda shi ma mutum ne ba azzalimi ba kuma mutum ne wanda ya san daraja al'umma ta dan adam shi rasa ta wata zo daidai da shi. Gaskiya ne. San dauki amanar maƙudan dukiyar nan na basa kuma na tabbatar bai ci ba har ya ƙara ma akan nashi ya bayar. To masu kallon ki za su so su ji wannan wane ne babban yaron nan naki? To gaskiya da na son ɓoye muku sunan yaron nawa, so da shi ma wani babba ne a cikin masana'antar nan. To amma tunda kun bukata babu komai, shi a rayuwa babba ne. Gaskiya ne. Yauwa saboda tabbas zan iya faɗa muku waye shi. Ba wani bane yaron nawa, wato Adam A Zango. Dan kowa ya san Adamu. Jarumi kenan, ga kiɗa ga waka. Jarumi a masana'antar Kannywood. Gaskiya ne. Saboda duk duniya ta san waye shi. Kuma duk wanda ya san sa ya san mutum ne mai alkhairi. Gaskiya ne. Mutum ne mai bayarwa. Gaskiya ne. Idan ya tashi kyautarsa in ya baka sai dai ka koma gefe kai kuka saboda tsabar dadi. Gaskiya ne. To ni ganin yanda yake alheri, yake son mutane, yake son al'umma, yasa ni ma naji ina son sa ya zama yaro na. Gaskiya ne. Kuma masha Allah ya zama yaro na saboda ya ɗauko ɗaya daga cikin tarbiyoyi na ne dora a ransa. Gaskiya ne. Ga duk duniya kowa na son sa. To yanzu misali akwai motoci da gidaje da Adam A Zango yake da su tun daga kan Kano, Lagos, Kaduna da wannan ɗinɗime mota da jarumi Adam A Zango yake hawa.
to wai shin da gaske ne aka ce ke kika ba da wannan mota kuma wa'annan gidaje da yake da su a wa'annan garuruwa shin wai da gaske ne ke ce kika gina masa ko ku a'a shaci faɗi ne kawai na mutane faɗi ban tambaye ka ba suke faɗan wannan zance shin aka ce waka dai a bakin mai ita ta fi daɗi da gaske ke ce kika yi wannan abin alkhairi kika yi wa Adam A Zango ko ku a'a ba ke bace to masha Allah alhamdulillah tun da ka buƙaci ka sani zan iya gaya maka amma ba wai zan faɗa ko dan na goranta masa ko dan wani ba a'a duk abin da ne masa al'umma sun san yana da zuciyar da zai yi wa kansa gaskiya amma ina da ganin ka duba waccan motar waccan kenan ga ta can jaccan ina ganin kaman ka san shi da ita ko na ga Adam Ya Zango har selfie yayi a jikin motar ta masha Allah to kaga na san dai waccan motar ce ake saboda ita ce na siya ita ce na siya a miliyoyin dukiya da na fidda na siya kuma mota confirm ni na siya wa Adamu mota na basa kuma halak malak na basa barance na basa ba a kyauta na basa kuma kamar gida da ake faɗa idan da na gina masa na Kaduna sabon gidansa tabbas ni na gina wa Adamu sabon gidansa kuma shi ma kyauta na basa ba wai na bashi wannan gidan dan ya biya ni bane kuma kamar yadda ka sani in maka wani misali Adamu ya kai lokaci da dole babu yadda za a iya manta da ni gaskiya ne na faro maka kaman tarihin lokacin ina karama shi ma yana yaro ni ma ina yarinya kamar lokacin duniya ma bata san shi ba duniya bata san waye Adamu ba ni nake zuba kuɗi na da kaina nake mai fim har duniya ta san waye Adamu to kina so ki ga masu kallon ki da sauraron ki akwai wani shahararren fim din Adam A Zango mai suna Gwaska kina so ki ce akwai shiyar ki a cikin wannan fim din ko ku a'a kuɗin ki ne ma direct a cikin wannan fim din to yanzu in ka duba Gwaska kuɗi na ne ni nake zuba kuɗi na in bashi ya yi fim da kuɗi na da dukiyata kuma yanzu in maka misali kamar waka duk duniya tana alfahari da Adamu gaskiya san waye Adamu bangaren waka in dai yayi maka waka ne ka fahimta ka san me ake faɗa ka ji abubuwan da ake faɗa ka san Adamu mutum ne shi na daban a rayuwa haka ne to kuma masha Allah Adamu ya iya waka amma ka gane duk waka da yake da basira na yake yin waka saboda ni nake rubuta mai duk wani baiti da zai faɗa shi kuma ya je studio ya rera to kaga masha Allah kuma bai raina ni ba dan ni Adamu bai taba raina ni ba kuma yana mutunta ni fiye da yanda baka tunani dan yanzu duk abin da yake yi tabbas da walwala take da bazarki kuma Adam A Zango yake taka rawar jama'a masha Allah na gode wa Allah kuma ni ina son ya ci gaba da rike amana kuma kin yi ne ba dan duniya ta sani ba kin yi ne saboda Allah da manzansa no ban yi duniya ta sani ba na yi ne saboda Allah da manzansa kuma na yi ne saboda in kara mai karfin gwiwa ne yanda yake son al'umma ya ci gaba da son al'umma haka kamar yanzu akwai wani series film wanda yake yi wanda in baka manta kamar duk yara yasa a film din wanda kudi na ne yasa dan taimakon al'umma yake taimakon mutane to haka ni yanzu lokacin yaran nan sun zo da zan ba su abinci bari in je in sallame su na gode na barka lafiya